warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan channel din mai albarka Idris Modest. A yau insha Allah kun biyo mu a hankali, zan nuna muku yadda ake yanka wando, wato jeans, yadda ake yanka jeans, sannan kuma da yadda ake dinka shi. Insha Allah ku biyo mu a cikin shirin, za ku ga da yankan da dinkin dalla-dalla. Wannan shi ne yadin jeans, ko da yake na juya shi ta baya ne, saboda yanayin yankan da zan yi da chalk, isa na juya ta baya saboda kan ɓata nan ɗin da chalk. So bayan na sabon yadin jeans ɗina, kamar yadda kuka sani dai, shi daman yadin jeans a inda ake auna shi, ana auna shi a matsayin tsawon wando, trouser length. So bayan na siyo yadin jeans ɗina trouser length, tsawon wando daman ana auna shi ne akan 45 inci 45. So idan abu na farko da zan fara yi shi ne zan fara auna tsawon wando na. So tsawon wando na 40 ne, idan na zo dan auna inci 40. To na cire tsawon wando na. Abin da zan yi a gaba shi ne yanzu zan koma wurin waist ɗin wando na 32 ne. So tunda waist ɗina 32 ne, idan 32 an raba shi gida huɗu zai ba mu inci takwas. Amma kafin nan, abin da zan fara yi shi ne a cikin wannan yadin wandon zan zo na in cire inci kamar ɗaya ko ɗaya da rabi, daga gaba in cire kamar inci ɗaya. Bayan na cire kamar inci ɗaya, so idan na zo zan auna waist ɗina 32 ne. 32 in an raba shi gida huɗu zai ba mu inci takwas. So inci takwas sai in ƙara da allowance na ɗinki, sai in sa inci tara. So daga daidai inci taran nan da na auna, zan auno in yo ƙasa, zan auna inci 11. Ku rinƙa lura da so bayan na auna daga nan zuwa nan inci 11. So daga saman nan daidai inda na auna ɗin zan auna inci ɗaya in yo ƙasa da inci ɗaya. Bayan na yo ƙasa da inci ɗaya, so daga nan a nan zan zo in auna gurin abinda ake matse-matse. Zan auna matse-matse in ga to a nan inci lax ɗina inci 25 ne. So tunda lax ɗin inci 25 ne, idan na zo zan auna inci 12.5. Kada ku manta, babu awon da muke ba, zan ka haɗa da wannan inci ɗin da na ja na bayan nan ba. Zan sa inci 12.5. So bayan nan daga nan zan yi litamani ɗin ina gwiwana zai kasance a wuraren inci 23 ko da 3.5.
daga nan zan ji kasa sai in auna fadin wando. Fadin wando na ina son in sa inci 6 ne. Sai in auna inci 6 ko kuma ba sa inci 6 da rabi saboda kai ya mun wizi. Zan sa fadin wando inci 6 da rabi. So daga nan wannan layukan zan slanting din shi haka. So ina zonin zan sai in ba da shape na hansa. Zan ba da copy. Daga inci 6 din nan ƙasa da na auna dan haja. So amma idan na zonin kusan ba zai yi min haka yi wannan bakan ba sai dai idan na zonin guda zan yi slice in gyara wurin haka. So in ba nan gurin shi so daga nan abinda zan yi na gaba shi ne zan yanka zan cire mu da yanzu na ce gaban wando ga gaban wandon kun gani wannan shi ne yanka na gaba. So abinda zan yi bayan na yi haka kuna gani haka so na ta yi zan juya wandon haka sama ya kalli ƙasa zan juya shi haka. So banda juya haka zan yi frame ne shi zan yanka haka. So bayan na yi wannan amma ba zan yanke nan ba zan ja layin haka. So daga nan abinda zan yi kawai zan ja wannan ciki haka. A nan gurin zan bada tazarar kamar inci 2 ya isa zan ja shi ciki da kamar inci 2.
yanzu na zo wannan layin da na ja sai in cire shi. To shi kenan yanzu abin da zai sai saura in cire gurin aljihu. Zan cire gurin aljihu a fadi na gurin aljihu zan cire inci hudu, fadi inci hudu. Amma maimakon isa inci hudu saboda gurin kama gurin dinki zan sa hudu da rabi. Sai zurfi in sa inci uku, sai in haɗe in bashi. To sai gurin zip zan auna kamar inci shida. Sai na tsaga kaɗan. Wannan shi ne gurin zip. So sai wannan a cikin yankan da na yi tanda ko wannan sai in cire shi a matsayin zip cover, gurin murfin zip ɗin. Sai nan zan zo in cire aljihu na baya don samu nan dai gashi na auna kamar inci tara. So zan lankwasa shi haka. Sai in bashi ɗan shape haka ta ƙasa. Nan zan tsaga tsakiyar nan haka. To ko da na je gurin ɗinka aljihu zan shigar da nan da kamar ko inci ɗaya da rabi haka ciki. Sai aljihun ya koma tsawon shi bai wuce haka ba. Zan iya bar aljihun ya zama tsawo, zurfin aljihun ya zama kamar ko inci shida, fadin aljihun kuma ya zama ko inci biyar da rabi. Wannan shi ne aljihun bayanmu. Saura abinda ba mu cire ba shi ne za mu cire ban. Za mu cire ban ɗin wandan. So ga ban ɗin, kayan da za mu yi ban ɗin wando da shi. Sai wanda za mu yi gidan bell. Sai mu yanka wanda za mu yi gidan bell da shi.
wannan wannan da shi zan ajiyun ciki na gaba za a iya sa inci 11 ko inci 12 ma samana inci 11 da shi za mu yi ajiyu na gaba so in mun sa shi a matsayin ajiyu na gaba za mu ɗauko za mu sa mai kwaba ma'ana murfi za mu sa mai abin da zai rufe shi yadda ba zai fito ba so za mu ai mai haka so wannan shi ne kwaba na ajiyun na gaba zan yi ɗan ƙaramin irin ɗan ƙaramin ajiyun nan na ciki so shi kuma wannan da shi zan yi shi to sai ku biyo mu ku ga yadda ɗinkin zai kasance so abin da zan fara yi shi ne ajiyun gaba ajiyun ciki na gaba zan fara sa kwaba na ajiyu gefe da gefe haka kamar haka wannan nan ɓangaren so sai wannan da na yanka ɗin nan na ce muku zan yi ƙaramin ajiyu na ciki to yanzu za ku ga yadda zan mai za mu kwasa shi haka mu take so shi zan fara sa shi daga cikin aljihun kun ga yadda zan sa shi mu take so bayan na gama sa shafin aljihai haka bayan na gama sa shafin aljihai so abin da zan yi yanzu sai in ɗauko na gaban sai in ɗauko na kan gaban sai in sa musu aljihu so ga in ka na gaba yanzu zan sa musu aljihu so in na sa aljihu kun ga yadda zan ɗaura yadin nan kun ga yadda zan ɗaura shi haka zan ɗaura shi haka so sai in so bayan na ɗinka su kamar haka bayan na ɗinka su haka zan zo in yanke in na yanke sai in sassaga so bayan na ɗinsa haka
zan juya. Zan juya. Idan na juya haka, zan yi taku guda biyu a bakin aljihu. Yi taku haka, sai a gefen aljihu, zan dan buɗa, in yi taku guda biyu. Zan yi kuma idan buɗa ko in yi taku guda ɗaya. In dai taku guda ɗaya, zan yi ma wancan. So, ga shi na ɗinka haka. Sai dai na zo, yanzu zan juya. Kun gani? Zan juya shi haka. Su zan take nan sama, zan take nan. Na take nan sai in ɗan take nan kaɗan. Bayan na take, sai wannan. Zan sa almakashi in ɗan tsaga. In na tsaga, sai in fito da shi haka. Ganin sai in juya shi ciki, kamar da ke ciki. So shikenan na gama sa aljihu a gefen gaba, yayin sai a guri mai muhimmanci a ɗinkin wando, wato sa zip. Yayin sai inda za mu sa zip. So idan za mu sa zip, wannan za mu mai haka. Sai mu ɗauko wannan na nan ɓangaren. Hali haka. Sai mu haɗa wannan. Sai a sa shi haka. Kuna gani? Sai in ɗaura a kan wannan. Ɗaura a kan sai in ɗinke. So shi kuma ɗayan ƙafan, in na ɗauko shi wannan ɗayan ƙafan, sai in ɗauko shi ɗayan ɓaren haka, sai in ɗinka shi haka.
bayan na ɗinka haka sai zo in buɗa shi haka, kun gani, sai in buɗa shi haka sai in shigar da shi ciki, kun gani ko? To bayan na shigar da ciki sai in zo in taka gefen nan haka. Don za ku lura wanda na samu zai ɗin a jiki wannan ƙafan dama ne, wannan kuma na ƙafan hagu shi ne tsirfi mai murfin. Shi wanda maza haka yake, inda murfin zirfin yake zuwa yana zuwa ne a ƙafan. So yanzu wa'innan bayan na musu haka zan ɗauke su sai in aje a gefe, in ɗauke su aje a gefe sai in ɗauko ƙafan baya, daga ƙafan baya na ɗauko ƙafan baya, idan na ɗauko abinda zan fara yi a ƙafan baya shi ne zan lankwasa haka. Nan zan sa uku da rabi, kun gani, nan zan sa inci uku da rabi, nan kuma zan sa inci uku. Sai ɗan shiga, in bar alamar sai ɗan shiga bayan haka. Ko idan na zo? Dan lankwasa shi ko ta sama ko lankwasa shi ta ƙasa haka, kun gani, sai mai haka. So bayan na yi wannan abin da ya rage min sai yanzu in ɗinka aljihun bayan, zan ɗinka aljihun bayan in ɗinka shi haka. So daga nan abinda ya rage sai yanzu tsakiyan nan ya danganta da iya abinda na so in yi ɗan kwalliya da shi a nan tsakiyan, in na ga dama in yi kwalliya da shi haka, in yi kwalliya haka in na ga dama ko in yi layuka guda biyu ko a tsaye, zan yi layuka guda biyu a tsaye ko kuma in ba da shefa haka in yi ƙasa in yi ƙasa in yi haka, duk iya kwalliyan da na so in ga na ga dama in yi zan iya yi a gurin. So ya danganta da wani kwalliya mutum yake so ya yi a gurin. So ni Brian yin haka. So ni kun ga sta ɗin da ni a bayan. So sai abinda mutum ya ga dama yin a bayan, ga dama ka yi layuka guda biyu, in ga dama ka yi gidda inda da za ka yi a bayan dai ya zama ya yi kyau. So sai in yanke. So sai in sa aljihun. Sa aljihun
haka da kiya ba san ajin ne shige ciki sannan ba su yi gefe da yawa ba san ajin ne shigo ciki haka ko ya yi gefe da yawa abin da musa tsakanin ajihun da gefen nan ya dan mun samu inci 2 da rabi sau yanzu kunga ɗayan ajin na baya inda ya sa wannan shi ma ɗayan sai ya sa shi sai ya zo haɗa kwandon so kwandon nan ɗan sa sika so yanzu an gama da bayan kenan sai in ɗauko na gaban nan da na yi in na ɗauko su sai in haɗa su kowane haɗa shi da ɗan'uwan shi na baya in ɗauko na gaba da na baya sai in haɗa misali kamar wannan sai in ɗauko shi in sake gefe yanzu zan yi ɗinki haka na ga zan yi ɗinki tun daga nan har zuwa ƙasa ba amma in zan yi ɗinki daga nan zan yi ɗinka har zuwa saitin ƙasan aljihun wannan shi ma ɗin sai in mai haka gani so yanzu wannan ma sai in mai so bayan na haɗa bayan haka yanzu sai in zo in sa gidan zip da na zo kun ga yanda zip ɗin yake a nan haka kun ga yanda zip ɗin yake to zan buɗa shi haka in na buɗa shi haka sai in haka kun ga me na yi ko ga zip ɗin a haka misali ga zip ɗin a haka sai na buɗa shi haka na gani sai in buɗa shi haka so kun gani abu na gaba da zan yi shi ne gani abu na gaba da zan yi shi zan kama cikin nan sai in ɗinke kama akan ɗinka ba na ɗinka ciki sai in zo yi bi saitin ɗinkin nan in taku in haɗa saitin ɗinkin nan
gashi dan sai yanzu yin design na gefen zi na gefen gidan zi dan dawo nan saboda kan din kare shi kan din ka da wannan dan cire shi kun gani dan daga saboda kan din ka yin dinki akan shi So yanzu na gama da gidan zip na sa gidan zip yanzu yanzu in haɗa man in juya shi haka kenan kamar yanda na ce waist ɗina 32 sai sa 16 kenan zan buɗe haka sai in take tsakiyar taku ɗaya na ga na zan yi taku biyu na ga za mu yi taku ɗaya in zan haɗa wandon yanzu zan fara takawa ne daga tsakiya zan fara ta tsakiyar wandon saboda kar in fara ta can in zo nan ya goce to sai in fara ta za ta tsakiyar wandon so faɗin wandon da nake so in sa zan sa inci 6 yanzu ga wando an haɗa an haɗa gaba an haɗa baya yanzu abinda ya rage shi ne za a sa band da gidan bell sai a yi kalmasan ƙasa shi kenan so yanzu bari mu fara yin kalmasan ƙasa yanda ɗin take nan kanan ɗin juya kanan take babban nan alama sagaba Thank you.
so zan juya haka, so bayan ina juya haka so ban nayi ga mataki haka zan take shi in juya shi ruwa sama. Wajen ka gidan bayan kun ga fadin yadin sam sulun mai haka mun kashi haka. So a ƙa'ida abinda ya kamata da zan samu sai in zi ni wibin nan ni ziza haka a min ziza haka. So amma ban samu zizan ba zai kokari da yanka cewa na shigar da bakin yadin saboda kai ya zari sai in yi hakan kama ɗan bakin ka nan sai in ninka shi haka. So yanzu bakin yadin ya shige sannan sai in take. Yanzu da wannan zan yi gidan da abinda zan yi zan auna kamar inci hudu in gani inci hudu sosai ne lallan kwasa in samu guda nawa ɗaya biyu uku hudu biyar guda shida samu guda shida a ra'ayina ko guda biyar ne yanka zai yi. Sama guda shida ya zama kenan zan sa kwara biyu a baya hakan guda biyu za su zama suna baya isa ne ka guda shida. Sannan na juya sai in sa su kamar ɗaya sai na sa biyu a tsakiya da wannan gefe sai wannan sai na ɗinka wato wurin sa botin kenan an gama. Ku biyo ma bidiyo na gaba domin insha Allahu a bidiyon da zamu yi na gaba zamu yi bayani akan yadda ake yanka shirt riga shirt na zamani tare da kuma ɗinka ta sannan za mu yi bayani kuma akan yadda ake ɗin kundu turuza mai gidan bell misali irin na makaranta da kuma dai irin na kamar suit haka. So za mu yi bayani akan yadda ake yanka su ake ɗinka su insha Allahu a bidiyon mu na gaba. Idan har ba ku yi subscribe a channel ɗinmu ba har yanzu to ku yi ƙoƙari ku danna mana alamun subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun duk wani bidiyo da zamu yi insha Allahu. Zamu kuma mu ci gaba da kawo muku da bidiyoyi na ɗinkuna insha Allahu na zamani daga na mata har zuwa na maza.